Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Kada ka manta yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. A yau shirin namu na duniyar taurari na gwaninka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar yadda kuke gani. Annan dai kamar yadda kuke gani akwai Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker. To ina masoya Hamisu Breaker, ina kuma masoya Auta MG Boy. Muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Auta MG Boy ko kuma Hamisu Breaker, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma a jirinta har ma ya bada ita. Don haka masoya Auta MG Boy da kuma masoya Hamisu Breaker, a yau za ku muna jiran ra'ayinku a kasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Auta MG Boy ko kuma Hamisu Breaker. Yanzu da farko zan fara shiga wakar ɗaya daga cikin wayannan mawaka domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin su wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya, wanda a da bayan kun ji wannan wakar ita ma za mu shiga ɗaya wakar mawakin domin ita ma ku ji da ta kasance. Sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Auta MG Boy ko kuma Hamisu Breaker, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma a jarinta har ma ya bada ita. Kada ka manta kana tare da channel din nan mai albarka mai suna Hausa TV, sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama zaka iya mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Kada ka manta kai dai ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker. To yanzu da farko za mu fara shiga wakar Auta MG Boy domin ita ma ku jidda ta kasance, sannan daga baya za mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ita ma ku jidda ta kasance. Kun ba ku manta ba, kun san kowanne mawaki yadda yanayin wakarsa yake tsakanin wayannan mawaka guda biyu, Hamisu Breaker ko kuma Auta MG Boy. Da haka masoya wayannan mawaka kowa ya san yadda tsarin wakar kowa yake cikin su a tsakanin masoyansu. Da haka muna jiran ra'ayinku a kasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker ko kuma Auta MG Boy. Kada ka manta ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka, dan anan ne zamu tantance wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jarinta har ma ya bada ita. Kada ka manta kai dai ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama zaka iya mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma kuma nishadantarwa duk a wannan tasha ta mai albarka. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share din wannan bidiyo namu zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker. To yanzu dai muna jiran ra'ayinku a kasan wannan bidiyo. Kada ka manta ka rubuta mana comment da mawakin da ya fi burge ka, Hamisu Breaker ne ya fi burge ka, Auta MG Boy ne ya fi burge ka, duka dai ku rubuta mana a comment section. Ku rubuta mana comment da mawakin da ya fi burge ku tsakanin wannan shahararrun mawaka guda biyu, Auta MG Boy ko kuma Hamisu Breaker. Mun gode. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka. Sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na gwaninka, wanda wani tasha ta mai albarka take da gwanin kawo muku. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan channel din ta mai albarka mai suna tashar Dabo Hausa TV. Mun gode masoya sana mu dan baiwa da masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, ku ci gaba da kasancewa da mu domin kasancewa da mu.